Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci. Ina ƙara sanar da mutane cewa maganar auditioning da aka yi magana za a yi na wato series ɗinmu wato mai suna shagon aski, wanda yake wato ɗaya ne tamkar da goma. Wannan labari ne wanda ya ƙunshi mutane daban-daban, ya ƙunshi 'yan wasa daban-daban, kuma labari ne da zai ba wa sababbin jarumai dama a lalace. Za a iya samun sababbi kawai guda 100 maza da mata wanda za su samu shiga cikin wannan aiki kuma su taka muhimmiyar rawa. So ina ƙara sanar da mutane cewa idan har mutum yana da sha'awa, kamar yadda na faɗa, ya tuntuɓi Hamza Dogo ko Naziru ɗan Hajiya ko kuma Sa'adu Hassan, kamar yadda muka rubuta ga lambobi nan a ƙasa. Lallai wannan dama ce. Za a ga cewa wasu sun shigo ko kuma suna nan da talent amma ba su samu damar ba da za su nuna talent ɗinsu. So ni a matsayin kamfani na Crystal Lens Media, na fito da wannan series ba don kuma domin in ba wa matasa dama su ma su zo su gwada abin nan ɗinsu, duk da cewa da yawa akwai wanda zaman banza ya yi yawa, ba aikin yi da sauransu. To amma dai wannan ɓangaren media da ya shafi talabishin da sauransu, lallai muna so mu ba wa matasa dama. Don haka ku tuntuɓi mutanen da muka sanar da ku. Mun gode. Don za a rufe wannan abu daga nan zuwa kwana 5. Za a rufe karɓar wannan form da tag da za a abin nan. Mun gode kwarai. Kamar yadda muke faɗa, shagon aski babban labari ne wanda ni da kaina ni na ƙirƙirar wannan labari. Kamar yadda masoyana suka sani, yawancin labarai ne nake ƙirƙirar kayana. Sai kuma wato producer wanda zai ba da umarni, duka Naziru ɗan Hajiya shine producer. Sai kuma Falalu Ɗorayi a matsayin wanda zai ba da umarni. Ali Gumzak yana cikin masu ba da umarni na wannan aiki da sauransu. Muna ba ku dama, muna ƙara tuni. Lallai duk wanda yake ganin yana da wata muhimmiyar rawa da zai iya takawa a harkar fim bai samu dama ba, kada ya ƙasa a gwiwa, ya fito ya tafi auditioning ɗin shagon aski. Tabbas zai samu damar da bai taɓa samu ba a baya. Both maza da mata, insha Allahu. Ne muku fatan alheri. Na gode.